Allah ya gafarta mai gida. Wato kan mai dai kowa ya san shi da cin bashi. Zai ba. Mikro ka baki. Ka wani gwada kai. Gidan kan gai. Wani gwada. Wajen cin bashi ne. Cikin garin gaba mu zuwa. Ka bari mikro ya kusantar bakin ka. Mikro ya kusantar bakin ku. Adamu. Gaya shamsu. Damiru kai. Damiru. Cilo. Ka kara gaba da Allah ka tare mu ka wala ana yi ka wallahi. Cilo mikro ka baki mikro. Guna ka. Guna ha. Kasih ke mana ada kasih ke warna atau gue sakit itu. Cilo kabar ya kusa. Ya kusa mikro ini ya kusa. Banyak kusa. Kabaki ka. To wallahi saboda wannan amma kuma da ni ba kira ku ba ta amsa ba sai na sai ne so. Mai gida kai ne da ikon ka. Na ran sai da Allah a gaba ko kula. Subhanallah mai gida muke faruwa. Ba ki gana shigo da sai ba. Kaka daga kaza, daga. Wallahi ba shi aka daga gata yanzu ki samu kula cikin kwanonan nan a sa saura kasuwa. Mai gida kun sai da kaya ku iya wata kafin ba ku fara sai da akan bashi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Akwai alaji kan gaira. Mai gida na sallama da kai. Wane Dari ta kanan gayo ke ha. Kaka kaga baki ka kai. Mikro ne yayi kusa ga bakin ka. Sabar yayi kusa ga bakin ka kai. Yayi kusa ga bakin ka. Wata yarinya ne gani an ce ya kace kuma ta shiga miya. Wata cikin su Nafisa. Sunanta na nan shi ana ce. Nana. Yarinya da ta karatu. To karatu ai ka gane karatu na Allah ne. Gaskiya ba shi ne cire da sa ta karatu. Ina yake na yi ma alƙawari. Ya duniya ka. Jirgin su Akan da zai yi su dan mu. Ya ni ne ce mana bare na ba. Ba dan gana ba ka ta. Haka. Wallahi. Ko ba a ji fito da an bara. Dai sai hamai ma ku ba. Salamu alaikum. Salare. Na mai gida. Kana ga ba ci ba. Na daga kasuwa da farin ciki. Kana dawo ba. Na ganka mai gida. Allah sarki. Allah sarki duniya ce na. Allah shi mana na albarka. Amin na. Allah shi mana dalilin na albarka. Amin na da zuwa nawa. Kama Allah shi miki albarka amma ka baya. Didi. Sai sai Alhaji. Pasa mikro. Alhaji ma haji na nan. Wacce na gagarin nan. Na gane. To shi ya kana nan ce na su. Mai gida na rasa karatu kake yi. To ni ne ina ita kai har wata ba. Mai gida ni alamarin da tsoro
karatu ke lokacin da arba ki kira karatu ba lokaci a ce ai yanzu kuma lokacin da dole ta karatu ya ga mata kai aure ba ko ta ka aure ko ba ta ka aure ba ni ne sai na wata aure dan lokacin da arwa ki zama ce na nan ni gane kina wahala da ko sai sama horan nan ne gane kina ko sai kira Allah subhanahu da kowa garin mai sani babban mai sai da nama na in ni gashi har to aka ce mai nama za a duwa da ce jibo wannan kode kina gani in ƙarya ta kai ta ce kai mai sai da nama ta ce kai mai gini kai komai kai ne amma ni da wato gidan ka ba abin da na gani sai ƙarya da an ga koyi ƙarya ka sai sani da Allah kuwa amma da kuma ke san ko ba komai da ke san lokacin da cikin abu kai na babu wanda kai ne rawa ba saboda rawa ta saki arwar ba wani na ita ko kiso ko kai kiso ina na tatto diga wani sakona ni ubanta tangai ni baba na shi ban san kake ko ba da ga ta ko da yake kuɗi ne ya kama mama da ya da na aure sai biki kuma ko da bare shi mama aure sa na wai sai ta ce kula ya ake mama